Assalamu alaikum. Eh, Gwamnonin Najeriya da manya-manyan 'yan siyasa sun saki Allah, gaba ɗaya sun saki Allah, sai 'yan kaɗan. Gaba ɗaya sun gamsu yanzu a zuciyarsu shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa shi yake ba da mulki. Sun gamsu cewa ba za su, Allah baya ba da mulki yanzu, ya daina bayarwa. Mai ba da mulki shine jam'iyyar APC da mai girma shugaban ƙasa. Shi yasa kaga suna ta gudu zuwa jam'iyyar shugaban ƙasa. La ilaha illallah. Sun manta qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Innaka ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah. Sun manta Allah ya ce kul ka ce musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ya Allah shine malikal mulk, mamallakin mulki. Kana ba da mulki ga wanda ka ga dama, kuma ka kwace shi daga hannun wanda ka ga dama. Ka ɗaukaka wanda ka ga dama a duniya, ka kaskata wanda ka ga dama. Wa ilaha illallah. Dukkanin alkhairi yana hannunka inji Allah. Yace innaka lalle kai Allah kai ne ala kulli shay'in qadir, me yi ku akan komai. Yanzu har 'yan siyasa na musulmai duk ba ku san wannan ayar ba. Duk yanzu kun gamsu kawai, kun tsorata, kun karaya, har waɗanda masu suka samu mulkin ba su da wani gata banda Allah. Har waɗanda suka hau mulkin wasu gwamnonin suna adawa, ba su da gwamnatin tarayya ta wannan lokacin. Allah ya ba su mulki, amma yanzu sun manta, yanzu sun gamsu gwamnatin tarayya da APC ne kaɗai za su iya sa ka zarce. Shi shugaban ƙasan wa yake da tabbas ɗin shi ɗin zai zarta? Wai ba su Allah ba? A Najeriya nan me ba mu gani ba ne ya ku 'yan siyasa? Shugabanni nawa suna kan mulki suka mutu? Nawa suna kan mulki Allah ya kawo dalilai mulkin ya ƙwace? Akwai shugaban duk jam'iyyu na lokacin cewa duk jam'iyyun shi zai musu takara, duk jam'iyyun. Amma ko lokacin zaben bai kai ba, Allah ya ɗauki rayuwarsa, Allah gabata masa, saboda tutul mulka man tasha. Allah ne yake ba daga mulki ga wanda ya ga dama, yace man tasha, wanda ya ga dama, ba wanda ya so ba. Ganin dama ce. Har wa'anda fa suka samu mulkin a lokacin ba gwamnatin tarayya, ba 'yan sandan, ba kotuna, ba alƙalai ɗin marasa tsoron Allah, duk babu su, amma Allah ya ce sai sun yi, kuma ya ba su mulkin. Amma yanzu sun manta, suna ta rugawa a guje wajen jam'iyya mai mulki, wajen shugaban ƙasa. Suna cewa ai dole shi in baka tare da shi ba za ku ba. La ilaha illallah. Ba ku san Allah ba.